Algeria jinki ya fi ganinki. Wannan kasuwa da kuke kallo, wannan kasuwa ce wacce take a ƙasar Algeria a garin Tamarasset. Wannan kasuwa dai da take a garin Tamarasset ta dabbobi, wannan kasuwa ana shigo da dabbobi ne daga ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali. Wannan kasuwa dai ta dabbobi da kuke kallonta kasuwa ce wacce take a farkon gari a garin Tamarasset, sakamakon tana can bayan gari. Duk da wannan kasuwa da kuke gani tana bayan gari, hakan bai hana polisawa ma'aikata sun zo sun tarwatsa mutane a wannan kasuwa ta dabbobi ba, sakamakon waɗannan dabbobi ba na larabawa ne, na buzaye ne farare da baƙaƙe. Wannan kasuwa da kuke kallo kasuwa ce wacce ake ayyuka iri daban-daban, ana fiɗa, ana babbaka, ana sayarwa, ana siya. Zai wuya kuma mutum a shigo da shi ƙasar Algeria a garin Tamarasset ba a biyo da shi ta wannan kasuwa ba, sakamakon tana bayan gari ne ta hanyar da ake shigo da mutane ta Elgas. Saman wancan dutsen da kuke gani dan ne ake tara mutane a tantance waye ya biya waye bai biya ba. Ga wanda bai taba zuwa ƙasar Algeria ba, idan aka biyo da shi nan sai kaga yana tsaki yana cewa wai nan ne Algeria. Tabbijan haka dama Algerian take. To Allah ya shi kauta.